Wannan shure-shuren da kuke bayya hana mutuwa da ku da friends ɗinku da sauran al'ummar da suke mara muku baya irin su Hasimi Masa'udu, irin su Uhumudu Muhammadu wanda sun kwashe ɗiyansu sun kai su can turai, da wasu 'yan bara gurbin 'yan ƙasa su ma wanda suke goya masu Hasimi Masa'udu baya na cewa a ka hari cikin ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda in kadi ba yau yunwa da talaucin da yake gindin mutane kaɗai ya ishe su, ina ga an kawo yaƙi ba abin alfahari bane, ba abin wani jin daɗi bane, don saboda an kifar da wata gwamnati dalilin wasu dalilai na ƙasa wanda ya kamata a ce duk ɗan ƙasa na gari yau ya tashi ya yi gwagwarmaya akan kula da hakkin ɗan ƙasar shi da hakkin dukiyar ƙasar shi da ake kwasa. Kai diba yadda ake kwasa iraniyon a Arlit, ake kwasa zinariya a cikin yankin Agadas, yadda ake kwasa zinariya a Tilaberi, yadda ake kwasa mai a Difa, da inda ake ɗaukan albarkatun ƙasashen cikin jamhuriyar Nijar wanda mu talakawan Nijar ba mu san ba ina wannan dukiyar take tahiya. Ina dukiyar nan take tahiya. Tsawon shekara 13 an yi mulki, mun ji an yi mulki duk da mu mun zaɓi Bazum da kyakkyawan niyya, amma akwai wanda suke cikin gwamnatin wancan lokacin wanda sun zalunci ƙasar nan, sun cuci ƙasar nan, wanda ya kamata gwamnatin mulkin soji ta nemo su, ta kamo su duk inda suka shiga, ko su wane ne su, ko ɗiyansu suna ciki, ko uwayensu suna ciki, ko matansu suna ciki, a kamo su a zo a gurfanar da su gaban kuliya a tambaye su ina dukiyar al'umma, ina dukiyar ƙasa ta shiga, saboda wannan cin kashi ne, cin kashin kaji ne da ake ma mutane. Labari da dumi shi, ina kuke 'yan Nijar. Tsohon shugaban kasar jamhuriyar Nijar ya ce amfani da karfin soji da ECOWAS ke shirin yi zai zama babban kuskure mafi girma da za a aikata a wannan yanayi. Tsohon shugaban kasar jamhuriyar Nijar wanda ya yi magana karan farko tun bayan faruwar juyin mulkin ranar 28 ga watan Yuni ya kara da ci amfani da karfin soji da ECOWAS ke yi zai zama babban masifa, kuma zai zama abu mafi muni da za su aikata, a cewar tsohon shugaban kasa Muhammadu. Babban kuskure ne da zai haddasa matsaloli da dama, ciki har da matsalar tsaro a jamhuriyar. Me za ku ce da maganar tsohon shugaban kasar jamhuriyar Nijar? Shin kuna ganin yayi wannan magana ne don CNSP su kwamishe shi? Shin miye ra'ayinku akan haka? Mahaɗa kuma amfani da karfin soja zai zama rikici mara igiya. Irin hakan bai taɓa zama hanyar ci gaba ba a kowace al'umma a ko'ina take. Na yi amanar cewa shugabannin ECOWAS za su yi amfani da hikima wajen guje ma irin wannan kuskuren, in ji Muhammadu Isufu, tsohon shugaban ƙasar Nijar. Za mu gani 'yan jam'iyyar PNDS tarayya masu goyon bayan a zo a yaƙi Nijar da a mai da mulki. Shin za su bi bayan shugaba Muhammadu Isufu wanda ya kafa jam'iyyar? Bari mu je jamhuriyar Nijar, inda a can kuma cacar baki ce ta barke tsakanin bangarorin jam'iyyar PNDS tarayya biyu. Tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata ne dai magoya bayan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ke cewa ya zama wajibi ƙungiyar yammacin Afirka ta ECOWAS ko yawo ta ɗauki matakin soja domin dawo da shugaba Muhammad Bazoum kan kujerarsa. To sai dai tsohon shugaban kasar Muhammadu Isufu ya ce amfani da karfin tuwo ba shi bane mafita. Daga mai ga rahoton Cimaila Isufu. Wannan dai ita ce fitowa ta biyu da tsohon shugaban kasar Muhammadu Isufu ya yi, wace masu sharhi da fafutuka a shafukan sada zumunta ke cewa sun ci karo da juna. Yayin da a wata hira da yi da jaridar Jeune Afrique ranar 17 ga watan Agustan da ya gabata, tsohon shugaban kasar ya kawo goyon baya ga shugaba Muhammad Bazoum da kuma ECOWAS, daga ciki har da ma barazanar ɗaukar matakin da ta yi na soja. Sai dai kuma a wannan fitowa a shafin shi na Twitter cewa yayi baya goyon bayan duka wani mataki na soja da za a ɗauka kan Nijar, inda kuma ya nuna buƙatar maido ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya. Cewa a fito a yi zanga-zangar goyon baya ga sojoji, abin da suka ce ya saba wa dokar sojojin ta dakatar da ayyukan jam'iyyun siyasa har zuwa wani lokaci. Ƙungiyoyin dan yana masu yi wa sojojin hannunka mai sanda akan cewa ba su yarda da su ba, har sai sun kamo tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Isufu da magoya bayan shugaba Bazoum ke zargi da shirya juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatinsu. Daga mai ga rahoton Cimaila Isufu. Cece kucan dai ta ɗauko tushe ne daga wata takarda da ke yawo a shafukan sada zumunta mai sa hannun shugaban kwamitin shirya taron gangami da jam'iyyar ta PNDS tarayya ta yi nuhin shiryawa a jihar Tawa, inda ta kira ga dukkan magoya bayanta da su yi to ranar Laraban nan don kawo goyon baya ga sojojin da suka kifar da gwamnatinsu.
Ta hakan ne kuma wasu madoyan da rubuce-rubucen da ake ta yadawa a shafukan dai na sada zumunta ke cewa tsohon shugaban kasar Muhammadu Isufu ya aika wasu makusantan shi a cikin jihohin kasar da kuɗin da aka ce na gudanar da tarurrukan gangamin goyon bayan juyin mulkin ne, abinda Muhammadu Sahanun na jam'iyyar PNDS tarayya ko makusancin shugaban kasa Muhammad Bazoum ke cewa yar gwada ta gwada tsohon shugaban kasar na da hannu a cikin wannan juyin mulki. Lallai ko shakka babu wannan shi ke tabbatar da cewa shi ke da alhakin wannan juyin mulkin da aka yi. Wakilin shi wanda ya je a jihar Tawa da wanda a jihar da Magaram dukkan su kowa ya samu labarin cewa da ya aika kuɗi miliyan 50 don saboda yani a yi wannan jerin gwano na kama masojoji. Wannan kuma shi ke tabbatar da cewa da lalle cin amana ya tabbata kuma an yi. Sai dai a nashi bangare Alhaji Asmanu Muhammadu kakakin jam'iyyar ta PNDS tarayya kuma wani hannun daman tsohon shugaban kasar Muhammadu Isufu na ganin wannan zargi ne kawai. Ba bakon zance bane na cewa ana zargin shugaban kasa na da Isu Muhammadu cikin juyin mulki. Wata biyu kenan da abokan Bazoum ke yada wannan maganganu na ƙarya. Wa'anda mu a ganin mu 'yan tarayya cikakki da ba su san jam'iyyar PNDS tarayya ba su san Bazoum ba su san Muhammadu Isu, saboda Muhammadu Isu shi ya yi ruwa ya yi tsaki Bazoum ya zai shugaban kasa. Sai dai kuma duba da yadda sojojin da ke rike da mulkin suka yi hani ga dukkan jam'iyyun siyasa na gudanar da ayyukan da suka jibanci siyasa har zuwa wani lokaci ne yasa 'yan kasa da dama musamman ma na kungiyoyin fararen hula suka fusata suna ta tada jijiyoyin wuya kan yadda sojojin za su sa ido ta faru kamar yadda Nasir Saidu ke cewa. A mutunta ƙasa, a mutunta sojojin da ke mulki, a mutunta gwamnati wanda ke mulki shine a zo da sunan ƙasa wurin wa'annan tarurrukan ba da wasu launi ba wa'anda yau ba a zancen su a cikin ƙasar nan. Yanzu haka dai wasu 'yan farar hula kuma na neman matsakaimi ga sojojin na CNSP na su kamo tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Isufu don hukunta shi game da ba da kalolin da suka wakana a shekaru 10 da yana riƙon ƙasar kamar yadda Muhammadu Gamace yake cewa. Wanga iko na CNSP in ba su kama Muhammadu Isu su kai shi kaso ba to wallahi ko ba su yi komi ba kuma mu ba za mu yarda ba a yi juyin mulki Niger Muhammadu Isu shi na waje alhali ko duk matsalar Niger shi na ya kawo ta duk abinda CNSP ta hidi cikin diskuri inta na cewa an yi banna duk shi na ummul iba'isa bannar da aka yi kuma a ce shi na nan waje. Ko da yake Alhaji Asmanu Muhammadu na hannun damar tsohon shugaban kasar cewa ya yi. Waɗannan 'yan farar hula kafkinsu ba zargi na ne kai ba masu zancen cewa akan Muhammadu Isu. Ina rantsuwa da Alkur'ani da cewa 'yan lumana ne. Saboda haka idan waɗannan mutane Isu Muhammadu a wurinsu in yana waje za shi masu dangali na hana su yadda za su yi a cikin wajen siyasa su san wani abu. Wata biyu kenan da gudanar da wannan juyin mulki har yanzu al'ummar kasar na ci gaba da yabawa a yazakin ta duba da yadda duk da kiraye-kirayen da kasashe da kuma kungiyoyin duniya ke yi ga kungiyar ECOWAS ko da yawo na ta sassauta takunkumin da ta kakabawa kasar ta Niger amma kuma lamarin ya ci tura. Cima sosai da wannan mulkin sojin sannan kuma gaskiya yau ranar farin ciki ce ga dukkan ɗan Niger mazanmu da matanmu manyanmu da yaranmu sannan Union European kun hutar da wata sanarwa ta ku ta banza da wahi sannan kai ma Muhammadu Isu yana neman ya zo ƙarshe 'yan ƙasa sun nema ma kansu 'yanci da kansu ba tare da wani ba ya taimake su me kai Muhammadu Isu da kai da Kasim Muktar da kai da Hasimi Masaudu da Uhumudu Muhammadu da wasu sauran bara gurbin 'yan siyasa da suke cikin ƙasar Nijar kun yi a banza saboda bai kamata ba a ce a matsayinku na manyan mutane manyan ƙasa wanda jagorori ne na al'umma kuma ta wani fannin wai yau a ce duk rikicin nan da ƙasa take ciki da gwagwarmayar nan babu wani ɗan siyasa da ya fito ya kama ma talakawa wannan gwagwarmaya sai su kaɗai kuka bari suka yi da gwagwarmaya su yanzu yau Allah gashi ya sa an samu nasara ambassador in France zai bar Niger sojojin France za su bar Niger sojojin tarayyar Turai za su bar Niger amma ku kuma buku da wani aikin da ya kamata tun farko kuma dan ƙasa kun zalunci dan ƙasa kun zalunce mu kun sace mana dukiyoyinmu kun kashe wasu kun raya 'yan uwanku kun raya abokananku kun raya ƙawayenku da sauran wanda kuke so amma mu talaka kun bar mu a haka nan kun bar mu karazube wanda yau talaka yana cikin wani irin hali kadiba mai ganga wajen 20,000 ake hudda a wuni baya da haka ga zinari baya da haka ga iranium bayan haka ga kalkar bayan haka ga abubuwa da dama arzikin ƙasa ga yanfo ga duwan ga wane ne amma yau babu abin da talaka yake samu a cikin ƙasar nan duk kun sace ku da 'ya'yanku da jikokinku me haka to mun gode ma Allah yau dai shugaban ƙasar ya ba da dama
an shi na nan da yake Nijar ya tahiye shi, sannan ku kuma sauran karnuka wanda kuke cin Nijar, mu 'yan ƙasa mu za mu iya da ku, mu za mu nuna muku ƙarhin mu. Ba ma nan ba yar uwa, babban kuskuren da sojojin nan za su yi shine su jawo tsohon 'yan siyasa irin su Muhammadu Isu, Hamma Ahmadu su sa su cikin lamuransu. Ke mu in dai waɗannan ma za su dawo, to a dawo mun da bazum ɗin mu kawai, don mun fi son shi fiye da su. Ba mamaki kamar yadda mutane suke zaton cewa akwai hannu cikin wasu mutane irin su Muhammadu Isu a wannan juyin mulki, amma fa zargi ne na 'yan ƙasa, har yanzu ba tabbas ko hujja da ke nuna hakan. Amma fa a ga mutane irin su Muhammadu Isufu da Hamma Ahmadu a gaba akwai matsala, don al'ummar ƙasa za su dawo daga rakiyar ku. Amma kuma in dai suna yi ne kamar yadda ake bukata a hali yanzu, duk 'yan ƙasa su taru su yi gwagwarmaya domin a kori Faransa. Kar mu goyi bayan a kawo ƙasar mu hari, wannan kan muna fata. Amma bayan wannan ta wuce, ofishin 'yan siyasan nan ba ma bukatar su da jam'iyyoyinsu. Lalle sojojin nan ku lura da kyau, wallahi Allah, manyan 'yan siyasan nan. Kun gane, Muhammadu Isufu ya umarci magoya bayansa da su fito su yi taron gangami don nuna goyon bayansu ga sojoji, inda 'yan Nijar ke ta tafka muhawara akan wannan magana tashi, inda wasu ke ganin cewa kamar zato ne ke shirin zama gaskiya, na cewa akwai hannun Muhammadu Isufu akan juyin mulkin da aka yi ma hambararren shugaban ƙasa Muhammad Bazoum. A jamhuriyar Nijar, babbar takaddama ta kunno kai bayan da tsohon shugaban kasar Muhammadu Isu ya umarci magoya bayan jam'iyyar da su shirya taron gangamin goyon bayan wannan CNSP. Wani dai zargin da ake ma tsohon shugaban kasa Isu Muhammadu ya tabbata gaskiya, inda ya fito karara ya nuna goyon bayan shi ga CNSP. Kadda ya kumanta, Muhammadu Isu shi ya kafa wannan jam'iyya kusan tsawon shekaru 30 da wani abu. Ya yi shekaru 20 yana adawa, ya zo ya yi shekara 10 yana mulki, ya ba Bazoum ya shekara 2 za ya cika ta 3, sojoji suka kwace wannan mulki daga hannunsu. A yanzu shi ne ya goyi bayan CNSP, kuma ya ce duk wasu ilahirin mutanen da ke goyon bayan tarayya su fito su yi gangami na nuna goyon baya wa wannan jam'iyya, wa sojojin da suka ce takaddama ta barke 'yan Bazoum da kuma 'yan Muhammadu Isu, sai mun ga wanda za a yi nasara. Waɗannan sojojin da suka yi mulki ya ce ya cancanci a yaba musu. Haka dai zalika, lamarin wasu na ganin cewa tun can dama ana zargin tsohon shugaban ƙasa da haɗin baki wajen wannan juyin mulkin. Idan haka ne, kenan ta tabbata zargin da ake mai gaskiya ne, shi yasa duk wani abu yake ƙoƙarin ya aiwatar saboda kasu tunkuro kan shi su kai shi a kotu. Shin me yasa ɗan Isuhu bai goyi bayan Muhammad Bazoum ba? Shin me yasa ɗan Isuhu yake goyon bayan CNSP? Shin kuna tunanin ƙwaƙo zai juye da mujiya? Tun bayan da Muhammad Isu wasu rahotanni suke raɗe-raɗin cewa idan ba a ba ɗanya firaminista ba, to za a yi ga abin da za a gani. Tuni dai aka ga abin da za a gani, aka kwamushe Bazoum Muhammad, aka karɓe mulki. Me ra'ayinku akan wannan abu? Ma haɗa ku mai sai. A jamhuriyar Nijar, cece ku ce ya fara barkewa a wata jam'iyya. Ba kowace jam'iyya ba ce illa bayan jam'iyyar PNDS tarayya, inda tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Muhammadu Isuhu ya fito ya ce kawo ma Nijar hari babban kuskure ne da za a yi, kuma babban matsaloli ne za su shafi ƙasar, ciki har matsalar tsaro. A ɗaya ɓangare kuma da ya fito ya furta wannan magana, aka samu rarrabuwar kawuna tsakanin magoya bayan Muhammad Isu da kuma magoya bayan Bazoum. Kada kuma ta da cewa dai Muhammad Isu shi ne ya kafa wannan jam'iyya kusan kimanin ya shekara 20 yana adawa, kuma ya zo ya shekara 10 yana mulki a jamhuriyar Nijar. Daga nan ya ba ɗan amshin shashan shi ya yi shekara 3. Shin ya aka yi rabuwar kawunan nan ta samu a jam'iyyar PNDS tarayya? Shin kuna ganin wannan rarrabuwar kawunan da suka yi zai haifar musu da mafita? Shin kuna ganin maganar da Muhammad Isu ya yi zai hana sojoji su makaya a gaban kuliya ko kuma su kai kurkuku? Mu haɗu da ku a comment section. Yanzu dai ana can ana ta cece ku ce
da 'yan yankin Bazum da 'yan yankin Muhammadu Isu. Ku faɗa mu ra'ayinku a comment section. Shin wake da gaskiya? 'Yan yankin Bazum ke da gaskiya ko 'yan yankin Muhammadu Isu? Hi. Allah ka ji kan waɗannan sojojin da suka rage mu gidan gaskiya kusan guda 7. Harin ta'addanci ya kashe sojojin jamhuriyar Nijar guda 7. Ministan tsaro Salifu Mudi ya ce tuni tawaga ta musamman ta bi sahun 'yan ta'adda don murƙushe su bayan harin jiya ranar Alhamis da ya kai ga kashe sojoji kusan guda 7. Bayan wasu 5 na daban da suka mutu a harin mota. Har yanzu dai ana bin 'yan ta'adda, har yanzu dai mu samu labarin su 'yan ta'addan ba guda nawa aka kashe. Amma dai ministan tsaro na ƙasa Salifu Mudi ya sanar da cewa kimanin mutum 7 suka ya same su duk lokacin da ana tafiya. Allah ji kansu da rahama, Allah ka sa aljanna ce muku musu, kun yi ceton ƙasa. Sanarwa daga ma'aikatan tsaro ta ƙasa akan harin da aka yi kusa da kan daji. Duk da nasarar da jajirtattun sojojinmu suka yi, an samu gagarumin nasara akan dakarun 'yan ta'adda. Ɓangaren sojojin ƙasanmu kuma, sojojin ƙasanmu 12 sun rasu, 7 sun jikkata, mota 4 sun lalace. Ɓangaren 'yan ta'adda an kashe 'yan ta'adda 100, an lalata motunansu, kuma an lalata makamai kamar yadda sanarwa. Jakadan Faransa ya fice daga Nijar a yau ko kuma a jiya karfe 4 na daren jiya. Wannan rahotanni sun bayyana cewa jakadan Faransa ya fice daga Nijar a jiya 26 ga wannan wata da muke ciki. Kada ku manta dai cewa a jiya ne 26 waɗannan sojoji suka yi kimanin wata 2 da kwace mulki daga hambararren shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Bazum Muhammad kenan. Ya bar Niamey ne misalin karfe 4 na daren jiya 26 kuma an karkata da shi zuwa ƙasar Chad. To daga nan ba mu san inda ya nufa ba. Kamar yadda kuke gani wannan shine jakadan Faransa wanda ke abin ga a Nijar. Yanzu ya tattara inaya. Yanzu kuma saura sojoji. To shugaban ƙasa Tiani, wace rawa za ka taka wajen ganin an kawo canjin sauyin kuɗin jamhuriyar Nijar? Shin kun tanadi matakin da za ku kori me ake cewa kudaden Faransa daga Nijar ku yi amfani da naku kamar yadda yanzu wasu kasashe suke amfani da kudin kansu, misali irin Nigeria, Ghana, duk kudin kansu ne suke amfani da su, ba wasu kudi na hada kan kasashen Afirka ba. Shin wace hanya kuka bi domin fitar da waɗannan kudade na Faransa domin kawo waɗannan kudade naku na ƙasa? Kuma kuna ganin idan kun yi waɗannan kudade sun samu karbuwa wa duniya baki ɗaya ko kuwa iya ƙasar ku ne daga nan za su amfani? Shawara, shin menene makomar Nijar a Faransa? Abin da ya kamata mu tattauna kai kenan. Shin ina makomar Bazum Muhammad yanzu? Shin mecece makomar Hamma Ahmadu da kuma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Isu Muhammadu? Wallahi tafiya tare da Isu Muhammadu maha'inci ne ko maci amana ne, kuma baya son ci gaban ƙasa. Wannan tafiya babban kuskure ne da sojoji za su aiwatar na kawo Muhammadu Isu a cikin tafiyarsu. Za mu haɗu da ku a fato ko kuma zan sake muku wata bidiyo domin cikakken bayani kan matsaltsalin ɗan Isu da kuma tarihin Muhammadu.